بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم جماعة السلام عليكم بركة مدساك سادوا أتشكم ونسابا شير النامنا مقادة النباوة واندا ني دمونكو طاهر لون معازو زنقباتر مكو أيو أديدي وانا اللوكتشي daga wannan gidan TV namu mai alfarmana Al-Minhaj kuma a wannan halka ta mu ta yau zamu tattauna ne akan koyi da magabata tabbas da farko mu sani cewa addinin musulunci gabaki dayansa ya gine ne akan koyi Allah subhanahu wataala yayi assala wannan mas'ala cikin fadin sa da yake cewa لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا wannan aya mai girma wadda take cikin suratul ahzab Allah subhanahu wataala yayi mana bayani akan cewa ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kuma ya sanya shi ya zama mana koyi abun koyi ma'ana ya zama mana kamar wani ainihin gilas ne wanda zamu kallami koyi da dukkan abin da yake na rayuwarsa wanda wannan asali shine ya gangaro ainihin har ya zuwa kan sahabbansa zuwa tabi'ai ya kuma sauko har ya zuwa yau din nan dan haka addini yake kasancewa kamar wani silsila ce ta sarka daga wani har ya zuwa yau din nan dan haka duk abin da mutum zai yi to zai kalli magabatansa ne ya koyi annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya nuna mana shi shi kuma sai ya nuna mana sahabbansa radiyallahu ta'ala anhum yana cewa kamar yadda zuwa cikin hadisi ingantacce ko fa alaikum bi sunnati yana gaya wa sahabban nasa ko yana cewa na hore ku da ku yi riko da sunnata sai ce wa sunnatul khulafa'i da sunnar halifofina ar-rashidina wanda suka shiryayyu addu alaiha bin nawajizi wanda yake cewa ku yi riko da gareta da hakura to wannan shi ya nuna mana tafiyar sahabbai sannan kuma wani hadisi daban wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa ashabi kan nujumi ta sahabbaina kai ka ce su kamar taurare suke fa bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum duk wanda kuka yi koyi da shi shiriya za ku samu to wannan koyi sai ya zamana malamai masana tun daga kan tabi'ai suka fara dawwane mana rayuwar sahabbai da bayan sun dawwane mana rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallama da irin koyin da yake cikin ta tun daga kan jihadin shi ijtihadin shi tsayawarsa da koransa da Allah da komai zamu iya gane irin waɗannan in muka karanta sirar ta sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yanda yake da tsari da tahdidi da kuma ijtihadi bayan ya tsara abu to kuma sannan a tsaya tsayin da ka akai shine wanda Allah ya bashi garanti amma bai tsaya da garantin nan da Allah ya bashi ba sai da ya tashi ijtihadi sai da Aisha Allah ya kara mata yadda ta bada labarin yanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake tashi tsakar dare ya tabauta har take cewa ya rasulullahi Allah ba ya gafarta maka zunubanka ba ya ce ainihin yana cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu 'alayka wa yahdika siratan mustaqima Allah ai ya gafarta maka to ya kake wahalar da kanka sai sayyidina rasulullahi yace afala akun abdan shakuran ba zan zama bawa mai gode wa Allah subhanahu wataala ba wannan nukuda bizzati ta nuna mana ishhadi na manzon Allah a harkar ibada haka a harkar idara da tafi da rayuwa haka manzo sallallahu alaihi wasallama yake idan an tashi da farko zai kirawo sahabbansa duk abin da ya taso duk da Allah ya sanya shi mafi cikar halittar Allah mafi hankalin su amma Allah ya ce shi shawarun fil amri sai ainihin yake neman shawaran sahabbai da shawara ainihin mata ko sama har waɗanda suke ainihin yara a sahabban duk yana shawartar su yace me kuke gani game da abu kaza da yawan ya tabbata tarihi ya kira sayyidina Ali ya nemi shawara sai ya kira sayyidina Zaid cikin lamarin Aisha ya nemi shawara ta di ya nemi shawara sayyidina Usama sai Zaid bin Halisa di ya nemi shawara su to wannan ya nuna mana cewa mu ma a matsayin mu ne yanzu dole sai mun yi shawara da junan mu
su dole sai mun yi shawara da ƴan uwanmu kai hatta wanda kake ganin ƙasa yake da kai kai shawara da shi kamar yanda sayyidin wujudi sallallahu alaihi wasallama yake shawara da sahabbansa yake shawara da sauran ainihin dukkan wanda suke kewayen sa wannan kenan ta fuskar sayyidina rasulullahi abu ne wanda yake mai fadi amma mu gangaro ƙasa zuwa ga sahabban sayyidin wujudi sallallahu alaihi wasallama mu ga su ma yanda suka yi nasu tsari himmarsu da tsarinsu shine ya ciyar da duniya gaba anan bazan dauki dogoyin ainihin misalai da yawa ba ko kuma mutane da yawa da zan bada misali mu dauki sayyidina umar Allah ya kara masa yadda sayyidina umar lokacin khalifancin sa wanda yake bai wuce shekara 10 da watanni ba yayi ijtihadi da tahdidi da tsarin da ya bude ainihin musulunci gabaki ɗaya daga ƴan ruk'a karama da yake wato wani dan kewayen lurare gudu a cikin jaziratul arab wanda sayyidul wujudi ya tafi ya bari sai da musulunci saboda himmarsa da ta sauran sahabbai da aka saka kafin sayyidina umar ya wafati sai da ya zama musulunci ya zo har gefe-gefen afirka ta yamma ta can kuma sai da ya kai har cikin kasar Sin wato China a yanzu wanda wannan yana nuna mana tsananin himma ta sahabbai sallallahu alaihi wasallam ta'ala anhum wanda dole irin ta ya kamata mai koyi da su sune as-salafu magabata wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ishara da su yana cewa khairul quruni karni sumal ladina lunum sumal ladina lunhum quruni guda uku wadanda ake kira salafu su ya kamata dama mu fara kalla to haka zalika wannan lamari bai tsaya akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma wannan quruni guda uku ma wannan karni guda uku suna cike mafi alherin karni da aka zuwa wato amma haka abin yake gangarowa daga nan har ya zuwa yau din nan duk wani mutane mutumi nagari wanda yake ya cira daga mutane nagari haka ya kamata a ganshi a wannan nukuda bi zati nake ainihin ƙara jaddada ainihin kira ga mutanen mu ko nace samarin mu musamman matasa da wannan zamani na ilimi da yazo ilimi ya barke ta ko ina ana samun shi to duk da wannan barke ba ta ilimi da ya barke kai ko ina to fa dole sai ka bala ka dogara da kanka kawai ba sai ka sa wani su jagorori a gabanka tun daga kan sabon manzo Allah har ya zuwa kan malamin da yake koya maka karatu dan haka ana rikar addini ne ta hanyoyi guda biyu kawai ko uku wana ta'alim na koyarwa ana karbar sa ne ruwayatan mutun ya karanta da kankin kanshi ko kuma ya je ya koya a gaban malamai ko kuma ya saka ido ya kalli yanda malaman suke yi domin shi ma ya dauka dan haka zamu ga cewa sahabban nan idan suka zauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daukan zantukan sa ne su haddace a kawunan su idan akai abu sai su ce ai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza suna maida reference zuwa gare su da aka gangaro aka zo kan tabi'ai su ma sai suka dinga maida abubuwan su zuwa kan ainihin sahabbai din misali idan muka kalli yanda wata rana misali akwai ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama wanda yazo yana yin alwala ainihin matar shi tana zuba mishi ruwa sai magetar za ta sha ruwan nan sai karkata mata bakin ainihin ruwan nan ta sha tana zuwa sai magen nan ta dinga lallage a ruwan nan tana sha sai matan nan tana kallon sa kamar yayi abu wanda yake ko zai bata ruwan alwala ko zai wani abu me yace da ita sai ce kina kallo na kina mamaki ne sai ta ce kwarai da gaske mana ta dai fada hakan da ta fada sai ce to ai naji manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce innaha min at-tawafina alaikum aw at-tawafati ko innaha laysat bi najasin ita ba najasa bace ba to kaga an fara cire ilimi daga macirar sa kenan to da aka yiwo kasa su ma tabi'ina haka suka fara dawwane ilimi sai suka dinga nasabta shi zuwa manya shi yasa zamu ga ilimin hadisi ibnu salah Allah ya kara masa yadda yana cewa inna hadal ilma dinun wannan ilimi addini ne dan haka ku duba wanda za ku rike addinin ku a wajen shi saboda haka sai tun daga kan irin su Imamu Malik wanda suka fara rubuta hadisi lokacin da ya rubuta muwaddar shi zuwa kan ainihin kasa su Bukhari Muslim Tirmidhi da suka dinga cirata sun dinga cirata ne ta hanyar ainihin silsila ta koyi mun cira daga wani daga cikin irin abubuwan da suka ciro na ilimi sawa'un ilimi ne na zahiri ainihin wanda mutum zai gani ya karanta ya fada ko kuma akhlaqu ne da dabi'a kamar yadda muka yi magana ijtihadin sahabban nan ijtihadin tabi'ai ma haka suke zama suna yi in muka kalli cewa yanda addini ya zo mana a haɗe a cike ilimi a cike zamu ga to lallai
mu koma mu koye su sayyidina usman Allah ya kara masa yadda lokacin da aka je yakin yamama aka dawo aka fara kashe manyan muhaddata alqur'ani aka zo aka yi ishara sayyidina umar abubakar afwan lokacin da aka fara kashe aka je yakin yamama aka dawo shi ya fara kokarin a tattara alqur'ani bayan isharar sayyidina umar Allah ya kara masa yadda haka suka ijtihadi suka tara mutane suka yi takdidi aka hada alqur'ani dan ya isa wani baya mu ma haka ya kamata mu dinga takdidi domin isar da ilimi ga baya bayan munan sayyidina usman ya sake tattara alqur'ani da aka zo kasa kasa manyan tabi'a irin su ibnu shahabi da zuhri suka zo suka fara tara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama aka fara ruwaita da wajen su sai imam malik suka fara dawwani hadisan manzon allah sallallahu alaihi wasallama suka dinga tsayawa tsayin da ka wurin tace abin da yake an iya inganta da sayyid daga sayyidul wujudi daga abin da bai inganta ba haka suka dinga ciro mana kuma ba zama suka yi kawai suka yi wasa ba wani tashi yake daga wannan gari ya tafi wannan gari a tashi daga wannan kasa a wannan kasa shi yasa zaka ji nisbar wasu malamai wani yanci daga gari kaza yake amma sai ka tarar da shi rayuwarsa gaba daya a wani gari yayi ya mutu saboda me saboda neman ilimi inda muka duba irin su Imam al-Bukhari irin su Imam Muslim yawo suka yi kasashe daban-daban domin tattara hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama sannan suka dawwane su to haka da aka gangaro kasa aka taho kan manyan ainihin malamai irin su ainihin Ibn Hajar da Asqalani wanda suka zo suka tsaya da hiwa sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama hidima suka sharhanta ta suka faɗi abubuwan da ainihin maqasid da ake nufi da waɗannan abubuwa irin su Imam Jalaluddin Suyuti Allah ya kara masa yadda shi ma yanda suka zauna Jalaluddin Suyuti aya ce daga ayoyi na Allah subhanahu wataala a cikin addinin musulunci da ijtihadi da kokari wajen ainihin daukar ilimi da neman sa da kuma tattare shi domin miƙawa na gaba Imam Jalaluddin Suyuti sai da makiyansa suka yi shaida akan sa cewa mutun ne mai ijtihadi Allah ya ji kan Imam Sahawi Allah ya kara masa yadda daya daga cikin wanda suka samu matsala sosai da Jalaluddin Suyuti kenan amma da ya tashi zai yi littafin sa da ake kira Ad-Dawu'ul Lami li Ahli al-Qarn at-Tas wanda ya tarjamar malamai na karni na tara a cikin shi wannan littafi ya kawo Imam Jalaluddin Suyuti duk da Suyuti yana kasa da shi ya kawo tarjamar sa daga abin da yake faɗa daga kokarin Suyuti yake nuna mana ijtihadin sa wanda mu ya kamata mu dau irin wannan mai kofi a rayuwar mu shine yana cewa Suyuti mutum ne wanda yake mai yawan talifi mai yawan talifi kuma wanda mas'ala ba za ta zo masa ba face ya mika hannu ya dau littafi zai mata talifi har wani kirari ya masa yana cewa da za a ce Imam Jalaluddin Suyuti yana cikin jirgin nan ya nutse Jalaluddin Suyuti shi ma yana kokarin nutsiya a zo a ji masa da wata mas'ala to da sai mika hannunsa ya ce zai rubuta mata talifi kaga irin ishahadi na malamai shi yasa Jalaluddin Suyuti Allah ya kara masa yadda ya muci ya bar littafin da sai an tona kafin a samu mai irin su wanda ya zauna ya rubuta talifi me ya ma daga karshen rayuwarsa daga karshen rayuwarsa ma komawa yayye kulle kansa babu abin da yake daga halwa sai talifi halwa talifi ya bude haka har malamai suke masa kirari da khatimatul muhaqqiqina wato cikamakin muhaqqiqai kuma wasu ma suke masa kirari da musahhilul ilmi lil mutaakhirin wanda ya sahala ilmi ga baya to mu ma yanzu me muke yi muna yin kokari ne mu ga mun sadar da sakon manzo sallallahu alaihi wasallama mun yi ijtihadi da kokari wajen koyar da al'umman mu muna yin haka to wannan shine tambayar da zamu yi wa kanmu dan haka koyi da ainihin malamai magabata da manyan salihan bayi abu ne da ya zama mana wajibi kuma ya zama mana dole mu kalle su mu kalli irin ijtihadin da suka yi haka ta bangaren ibada idan muka kalli yanda manyan malamai masu qira'at suka nakalto mana ainihin ilimin ruwaya ta alqur'ani mai girma zamu ga yanda suka ijtihadi zamu ga yanda suka tashi tsakar dare su haddace alqur'ani da haka suka rike aka nasabta ma wata ruwayoyi zuwa gare su imam na warshu ya kasance mutumin masar ne ya tafi har zuwa wajen imam nafi da cikin madina ya nakalto ruwayarsa ta warshu wanda daga ƙarshe ma ake nasabta ta zuwa gare shi yana zuwa yana koyar ilimi har yadda ɗaya daga cikin manyan makarantan alqur'ani an rawaito idan ya tashi tsaye
sai zai karanta alqur'ani sai yayi sauka sannan dai ainihin sunkuya shi yasa lokacin da yazo zai mutu wata isa sai ta yi kuka tana yin kuka sai ta kalle sai kalle ta ce me kike kuka zan rabu zan mutu da ku sai ta ce haka ne baba sai ce to ki kallu waccan izzawiyar ma'ana wata dan loko wuri da suke warewa a cikin gida ce nayi sauka 100 a wurin nan to wannan abu ya ishe mu ishara zuwa mu ga ijtihadi na manyan bayin Allah na gari kuma mu bibiye su mu ainihin koyi da irin wannan ijtihadi nasu to jama'a kafin mu dora da wannan halka ta mu zamu je hutun rabin lokaci kana daga baya ma zo mu dora assalamu alaikum masu kallon mu barkanku da dawowa cikin wannan shiri namu na magada annabawa kamar yadda muka faru a wannan halka ta yau muna magana ne akan koyi da magabata na gari kuma mun dauko yanda ake koyi da sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da tabi'ai da manya-manyan salafus salih na gaba ta wannan bangare zan so na ƙara gangarowa ƙasa-ƙasa a cikin tarihin musulunci domin mu kalli gwaraza namu na kurkusa-kurkusa da muka rayu alal aqalli ko da ainihin a cikin zamanin su ko kuma suke kusa da zamanin mu mu gai su ma irin nasu ijtihadin ainihin da yanda rami koyi da su a wannan kasa ta mu ta arewacin Najeriya zuwa cikin wasu kuma wasu kasashe na Afirka ta yamma mun yi manya-manyan malamai da mujtahidai wanda suka yi kokari suka yi ijtihadi wajen tabbatar da addinin Allah tare kuma da tabbatar da koyarwa ta manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama a cikin halittarsa a cikin halittar Allah da kuma ainihin nashar addinin Allah zuwa wurin da bai isa ba da farko idan muka kalli mu a wannan area ta mu zamu ga irin ijtihadi da manyan malamai irin su ibn masana suka yi wato dan masani wanda ake kira aka fi sani dan masani wanda wani babban walihi ne wanda aka yi shi a kasar Hausa ainihin a kasar Katsina da irin rubuce-rubuce da suka yi tun kafin jihadin Shehu Usman dan Fodiyo da shekaru daruruwa haka nan muka gangaro zamu ga irin su manya-manyan malamai da aka yi a wajajen kasashen Borno waɗanda suka yi rubuce-rubuce da talifi da rubutu da ainihin tabbatar da Alkur'ani da koyar da shi da koyansa da manya-manyan malamai da suka yi rubuce-rubuce a fanni irin su tauhidi irin su Sheikh Tahir Fairamma da sauran manya-manyan bayin Allah da aka yi a wannan area waɗanda su ne suka rubuta manya-manyan littafai wanda ko a ƙasashen Larabawa to kafin a samu wanda suka yi talifi mai kyau da ƙwari irin wannan to lallai za a tuna kazalika za mu ga irin ijtihadin da shi wanda yake mujaddidina wannan area wato Sheikh Usman dan Fodiyo yayi lokacin da musulunci ya sako-sako a wannan ainihin area ta kasar Hausa da kuma ainihin Afirka ta yamma da irin jihadin da yayi wurin kauda zalunci da kauda ainihin jahilci ga bayin Allah subhanahu wataala da kuma kauda ainihin kafirci da tabbatar da addinin musulunci zamu yi iya tunawa cewa kasar Hausa abubuwa na tsafe-tsafe da camfe-camfe sun yi yawa Shehu Usmanu Allah ya kara masa yadda da shi da dan uwansa Shehu Abdullahi bin Fodiyo da kuma dansa wato dan Shehu Usmanu dan Shehu Muhammadu Bello yanda suka jihadi suka kauda abubuwa tare da taimaka manyan malamai wanda suke kewaye da su irin su Sheikh Musa Tawil Sheikh mai dan mai toka da sauransu waɗanda suka zo suka rubuta littafai da yawa ana cewa sun rubuta littafai daruruwa a wannan lokaci da suka yi domin kauda jahilci ya yi shemi isara irin yadda Shehu Usman a wannan lokaci ya kafa makarantu bayan na koyar da maza ma har mata ma sun dinga zuwa majalisinsa domin koyar da su wannan domin koyi ne da abin da Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama yayi a masallacinsa lokacin da mata suka zo suka ce da shi ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullum muna ji ana fadan maza kuma ana ware musu lokaci sosai to mu ma a ba mu lokaci sai na rasulullahi ya zo ta bayan masallacin shi inda suke zama ya zo suka zauna mata yi musu wa'azi wa'azi to waɗannan koyi da irin wannan abubuwa Shehu Usman dan Fodiyo shi ma haka ya zo yayi ijtihadi ya fitar da yanda ake koyawa mata ainihin koyarwa ta ainihin addinin musulunci domin yayi musu jahilcin da suke ciki a wannan lokaci a kasar Hausa inda mu iya tunawa kamar a wannan lokaci har wasu daga malamai ma sun masa ainihin inkarin me yasa yake haka dan me zai tara mata amma cikin himma ainihin hikima da basira me zai faru abinda ya tashi yi sai ya ba wa dan uwansa Shehu Abdullahi ya ba da amsa
wanda shi Muhammad Amin al-Kanaimi shine wanda ya rubuto yana challenging wannan koyarwa ta mata amma me yayi sai Yarbusa Abdullahi ya rubuta masa amsa cikin waka yanda ya mayar masa da amsa kuma aka yi hiwari na ilimi hadi'i kuma aka kai ga natija wanda wannan nukuda ita ce malamai da ƴan uwa masu wa'azi ya kamata su fara dauka mu ajiye sabanin da ke tsakankanin mu irin wanda yake zai bayu ainihin zuwa ainihin tanafuri wato da bada baya da zage-zage da abubuwa dole mu ajiye shi gefe mu hada kan abubuwa da suka hada mu na addinin musulunci domin tseratar da bayi daga jahilci da ainihin rashin tsari da suke kai in muka koma can baya zamu ga an samu mazahibu mabambanta abinda Maliku zai fada daban abinda Shafi'i zai fada daban abinda Imam Ahmad bin Hanbal zai fada abinda babban su shine Abu Hanifa zai fada daban amma zaka ga duk da wasu abuga bisa da zamani da wasu ba amma Imam Maliku yayi karatu ko kuma ya riski Abu Hanifa alal aqalli sannan Imam Shafi'i yayi dalibta a wajen Imam Maliku Allah ya kara masa yadda amma Ahmad bin Hanbal yayi dalibta a wajen Imam ainihin Shafi'i amma dukkanin su sai suka kafa mazahibu nasu waɗanda suke mazhabobi ne kowanne akan mas'ala ɗaya suna da sabani zaka yance Maliku yace kaza Hanifi yace kaza Shafi'i yace kaza amma wannan bai bar su sun samu sabani ba zai bada fatawa yace a wannan fatawar su tayi daidai to a wannan irin koyi ne da irin wadancan Shehu Usman bin Fodio yayi wannan koyi wanda wannan nuguda dole mu kula da ita muhimmiya ce sannan mu kula da ijtihadin su wurin yanda suka yi kokari wajen rubuta abubuwa ga sunan har yanzu muna amfani da su Shehu Usman littafin sa Ihya Us-Sunnah wa Ikhmad Al-Bid'ah sannan da wasu tafaidi da yawa da ya wallafa sannan kuma dan uwan sa Abdullahi Diya'u Tawil fi ma'ani Tanzil tafsiri ne wanda yayi shi sufuli hudu wanda ko a kasashen Larabawa da kasashen musulmi manyan kasashen musulmi aka dau wannan tafsiri to an jinjina shi wannan ijtihadi ne da ya kamata mu kalle shi kuma mu koyi da ainihin irin wannan dabi'u nasa ainihin wannan ijtihadi da juhudi babba da suka yi manyan littafai da ya wallafa irin su ainihin alfiya tasa ta sarfu da ake kira al-hisnur rasid da al-baharul muhid wanda yake yake wajen baiti ya dushi baiti 4000 kuma fiye da haka a cikin nahwu da sauransu zamu ga duk ijtihadi ne na malamai da suka yi da ya kamata mu tsaya mu koyi da su a fannin ilimi da kuma koyarwa wannan kenan idan muka gangaro kasa-kasa ko kuma muka koma ko da yake ba kasa-kasa bane ba domin kusan zamanin nasu ɗaya ne Maulana Shehu Ahmad Tijjani Allah ya kara masa yadda himma da ainihin kokari nasa ya sanya da aka haife shi a birnin Aina Madi ainihin da yake cikin kasar Algeria can cikin Sahara Algeria da ya shekara 18 mahaifinsa yayi masa aure ya aura masa mace amma himma ta sa ya ga cewa fa shi ilimi zai tafi nema tare da cewa Maulana Shehu Ahmad Tijjani Allah ya kara masa yadda bai wuce shekara 7 bai haddace alqur'ani bai wuce shekara 18 nan da aka yi masa aure ba sai da zamu ya haddace duk sahihun nan na hadisi gabaki daya sannan ya kwarance ya gwanance kwarai da gaske a cikin ilimin tauhidi da jadal da ilmul kalam ya zamu malamai in suka zauna da Shehu Ahmad Tijjani ba sa iya kawo da bugu da shi a cikin ilimi amma da ya aka yi masa wannan aure da ƙarshe ya ga cewa kamar bai kai yanda yake bukata hadafinsa ba sai ya ainihin ajiye wannan ya ce ya yi sakin ya ainihin ya sauke matarsa ya tafi neman ilimi wannan kenan da ya tafi neman ilimi ya fita daga Aina Madin nan yana shekara 18 zuwa 20 bai dawo Aina Madin ba har Allah ya karbe shi shine yawo daga Tunisia ya shiga kasashen Magharib din Morocco ta yanzu kenan Magharib ya wuce kasashe sun ainihin Masar ya je ya zauna yayi ilimi ya fatawa ya bada ilimi yayi komai sai da ya zama mufti kusan na kasar Tunisia saboda ijtihadi da ilimin sa na cikar ilimi na hadisi da ainihin ilmul kalam daga baya himmasa ta sake dagawa da shi ya tafi Masar wajen shehin sa Sheikh Muhammad al-Kurdi nan ya zauna nan ma suka yi ainihin munazarori da yawa da malamai na Masar sannan ya wuce Makka nan ya ijtihadi yana hadawa abu biyu wato ilimi da kuma sufanci yana neman ilimi na addini yana karawa kuma yana neman Allah subhanahu wataala yana neman ilmin taskiya
wanda daga karshe ya dawo har ya kai yanda ya kai ya zamo ya assasa dariqa ta sa bayan yayi ru'ya da sayyidul wujudi a zahiran ya bashi dariqa to kuma yazo ya kafa bayin Allah a gaban su ya ta shiryar da su kuma wanda bayin Allah din nan manya manyan malamai da aka fitar a karkashin dariqar sa karkashin waɗannan almajiran nasa Allah ya yawa da su wanda kuma bai bar su kawai a ilimin za ainihin batini da muka sani ko kuma ilimin sufanci ba a ilimai na zamani na ainihin addini na shari'a ya zauna ya dinga koyar da su ya ishe mu jawahirul ma'ani fatawoyi zafafa wanda suke ciki akan hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam alqur'ani da kuma warware iskaliya ta sufanci wanda aka fitar da shi ta dariqa ta ban mamaki ta hanya da mai badi'iya wanda daga kansa kuma malamai suka yi ta fita dukkan malaman dariqa tijaniya da suka dinga biyuwa ta baya sun samu tarbiya ne daga wannan tarbiya to saboda kwarewar lokaci jama'a a wannan nukuda nake so mu dakata a madadin masu daukan nauyin wannan shiri a gidan wannan TV na Al-Minhaj nake cewa sai mun sake saduwa da ku a wani shiri na gaba ni ne dan uwanku Tahir Lawan Mu'az nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.